ya London nan su ne sun isa London din nan sa Abubakar ne a wani kamfanin kera jiragen sama a London yake inspection na flight facilities nan su ne a Amurka sun kai ziyarar gani da ido ne da ake transportation a cikin ruwa a jihar Mississippi ta kasar Amurka nan shine ranar sa ta farko da ya shiga office a matsayin prime minister ranar 12 ga watan September na 1957 nan shine tare da Dr. Nnamdi Azikiwe da Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da Chief Obafemi Awolo an duba su dukkan su su hudun nan kowanne akwai hoton sa a jikin kudin Najeriya nan sa Abubakar zai ce karbar rantsuwa a zaben su karo na uku da aka yi a 1965 nan shi da Dr. Nnamdi Azikiwe ne nan shi ne da Regional Head din sa wannan Michael Opara ne wannan Dennis Tukudu Osadibe ne wannan Samuel Akintola ne wannan Joe Mulkin ya ratsa da shi shi ma an kashe su da rana daya nan sa Abubakar ne yake duba parity da aka mai na ban girma da ranar samun yancin kai ya kiyo na 1963 nan shi ne tare da ministocinsa kuma 'yan kwamitin karɓar mulki daga hannun Turawa na ƙawancen jam'iyya da aka yi tsakanin jam'iyyar NPC da jam'iyyar NCNC wannan Musa Yar'Adua ne baba ga tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'Adua nan Shehu Shagari ne tsohon shugaban ƙasa T.S. Benson su Olaruwa dan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama-Sile su Ruba Danyola su Dukar Dorcha Rima su Inuwa Wada su Yakwati Abon su Waziri Ibrahim da dai sauransu nan sa Abubakar ne a Ingila sun kai ziyarar gani da ido ne da ake samar da wutar lantarki daga ruwa wato hydroelectric lokacin ana na Najeriya a Jaba da Shororo nan shi ne a wajen bikin isowar jirgin ƙasa na farko nan Bauchi a 1962 nan shi ne a kan jirgin ƙasa yake ƙaddamar da jirgi da aka kawo a tashar jirgin ƙasa a Lagos nan shi ne yake ƙaddamar da tractor da aka kawo ita ma a Lagos din a 1964 hoto na bayan ku shi ne a zauren majalisar ɗinkin duniya ranar 7 ga watan October 1960 lokacin kwanan mu 7 da samun independent ya je majalisar ɗinkin duniya ya turance Turawa nan shi ne a America 1961 shugaban ƙasar Amurka na lokacin JF Kennedy ya gayyace shi nan shi ne a taron ƙasashe rai na Ingila wato Commonwealth na 1961 nan su ne da sarauniyar Ingila Queen Elizabeth da mambobin ƙasashen da Ingila ta rena nan shi ne tare da Francis Alexander Kerr ƙanwar sarauniya ce ta kawo ziyara a madadin sarauniya yake gabatar da ministocin shigareta wannan ministansa ne na kudi Ekoti Abon wanda tare aka kashe su tare aka tsinci gawawwakinsu nan shi ne da shugabannin ƙasashe daban-daban na duniya wannan shugaban ƙasar Ingila ne wannan shugaban ƙasar Canada ne wannan na Rasha ne wannan ma na Rasha ne wannan na Sierra Leone ne wannan na Pakistan ne wannan na India ne wannan na Australia ne nan sa Abubakar ne yake karɓar bakuncin wani bako daga cikin shugabannin Afirka nan shi ne da Awolowo da matar Awolowo din Awolowo da matarsa kuma su ne kakanni ga matar Osinbajo nan Dr. Majo Kudimi ne shi ne ministan lafiya a zamanin gwamnatin sa Abubakar Tafawabaliya hoto na bayan ku shi ne da sarkin musulmi Abubakar na uku da sarkin Kano Sunusi da makarabansu hoto na gaba shi ne a masallacin Idi tare da sarkin Lagos Oba Adeleke nan shi ne da tawagar shugabannin ƙungiyar kiristoci wato kan a yanzu nan shi ne ya kai ziyarar taya murna auren wani staff ɗin ofishinsa da ya aure nan shi ne ya kai ziyarar dubiya a asibiti a Lagos wannan yaron babansa Inyamur ne ɗan sanda ne a Ibadan da ya haife shi sai ya wasa Abubakar ta Fafalewar Takwara ya sanya ma wannan yaron suna Abubakar ake kiransa da suna Abubakar Nwobozie nan prime minister ne a gonarsa gashi ne yana ba dabbobi abinci a gonar nan gashi akan tractor yana huda nan gashi yana tura garman shanu ana jan huda a gonar wannan takalminsa ne na zuwa gonar ga su ma sanya kafarsa a gonar wannan private secretary sa ne garkon Bauchi Ahmadu Kare wannan office secretary sa ne a wannan fa wannan littafi ne da ya taba shiga gasar rubutu ya rubuta shi mai suna Shehu Umar wannan dan yamman fetur ne na farko da aka fara samu a Najeriya a 1958 wannan charbinsa ne wayannan agogunansa ne wannan takobi ne da sardaunan Sokoto ya bashi shi a ranar samun yancin kai wannan talabijin ce da sarauniyar Ingila ta yi mai kyautar ta lokacin da suka je London Constitutional Conference a 1957
wayannan hulunan sa ne, wannan gudumar sallarsa ce, wannan gadansa ne, waccan rediyonsa ce, mata ukun can a hada a hoto guda, hoton matansa ne na aure, ragowar kuma duk ƴaƴansa ne, ya haifi ƴaƴa 19, amma uku sun mutu saura 16 a raye, waccan kujerar karatunsa ce, wayancan riguna ne na digirin girmamawa da jami'o'i mabambanta suka bashi, ɗaya na jami'ar ATGU, ɗaya na jami'ar Lagos. Hoto na bayan kuku shike shan rake tare da ƴaƴansa Sadiq da Muktar sun zo hutun shekara daga Lagos. Hoto na gaba kuma ɗan masanin Kano ne da Yusuf Mai Tamasile tare da waɗannan yara Sadiq da Muktar.